Yawwa, so bayan ka gama da komai in ka zo ka danna kan fund your account, kaga accountin ka ya creating, da ka zo ka saka adadin naira nawa za ka yi funding. Misali in na sa 2,000 ko 1,000 ko 20,000 da abin da na saka, to zan zo ni sai in saka misali continue. In na danna kan continue zai kawo ni, kun ga zai kawo min credit card / debit card ko kuma bank transfer. Abin da yake nufi credit card / debit card, shin kana da wani kati da za ka yi amfani da shi, katin banki ka yi payment da shi? In kana da shi sai ka danna kansa. Idan ka danna kansa kamar yadda kuke kallo yana processing. Idan ya processing zai kawo inda za ka yi linkin ɗin katin. So gashi nan yana buɗewa. So kun ga akwai gashi nan ya kawo, to a nan wajen remitter da ko tax ke amfani da shi. So in ka zo ka nan za ka ɗauki pay with card, ka ɗauki na farko sai ka ci gaba dai katin kake so ka yi amfani da shi. Sannan akwai pay with transfer, shine ka danna kai sake baka wani account ɗin da za ka biya kai transfer. Sannan pay with bank shi ma the same thing, sabi ne wannan ban taɓa gwada su ba. Akwai pay with USSD kai amfani da code kai, sannan akwai pay with OPay in kada so kai amfani da OPay ɗin ka biya. Duk wanda ka taɓa dai anan zai yi transfer ɗin, ya danganta da wanda ka zaɓa. In kada pay with card a nan wajen zai kawo ka saka katin ka, to wannan kati dogin rubutu na farkon nan na jikin kati suna da tsayi kaza da yawa hakan nan, shi za ka saka. Ko da yaushe Mastercard yana farawa da 53 ne in katin ka Mastercard ne ma. Idan Visa ne ma da 4 yake farawa. Misali in na sa 4 to kun ga ce mun Visa ne ba, to haka Verve ma 5 or 6 Verve yake farawa, sai numbers kun gani ya sa Verve. So haka dai kowane kati ne amfani da shi, kai za ka yi amfani da shi sai biya kuɗin, regardless of ko Mastercard ne ko Visa ne ko Verve ne, kowanne zai yi. So daga nan in ka saka nambobin gaban nan katin na masu yawa da yawan nan MM/year yana nufin month/year. A gaban still da kalla akwai wannan MM/year din nan, wani da kalla 02 sai a sa slash din nan, misali 29 ya danganta. To wannan shi ma shi zaka saka a wajen sai kai amfani da shi. Sannan kuma akwai wajen CBB, shi kuma CBB a bayan katin ake juyawa. Wasu nambobi ne guda 3 a bayan katin ka, za ka kalla yawanci akwai wani bakin abu da ya zo ya yi blocking din sauran, sai iya guda 3 ne na ƙarshe. Random ne, zai iya zama ko me, misali haka in ka saka sai ka sa pay for example. In ka sa pay ka danna kan pay din nan zai processing. Idan ya yi processing zai kai har za su kai matakin da wannan zai processing. Idan ya yi processing zai kai inda banki za su turo maka OTP. Idan ka yi granting ka sa OTP code na akai zai processing sai making din payment. So shine dai amfani da kati. Kun ga yadda method din yake, kana iya danna kan change method din ka koma baya dan ka canja kai amfani da wani method. So in nazo nan kuma sake sa continue, in kuma da banki na kawai nake so na yi transfer ta account ina sai in danna kan na biyu bank transfer. Idan na danna kan bank transfer gashi nan ya kawo min money point dina da magana da nake na za su yi creating din money point account da sauransu. So gashi nan a nan wajen na yi creating din money point, ina da money point. Kun ga account name din da kullu IBR saboda sunana Ibrahim ne, haka kai ma sunan ka zai kai first letters na sunan ka defining that. So a nan sai ka kofi account din, in ka kofi account din kaga ya ce copy to clipboard, to sai ka yi minimizing. In ka yi minimizing sai ka koma cikin bankin ka, in ka koma cikin bankin ka sai ka tura kuɗin. In ka tura kuɗin bayan ka tura sai ka zo ka danna nan transfer done din nan. In ka danna nan transfer done din nan shikenan, daga nan za ka dawo baya. Idan ka dawo baya za ka zo ka ga kuɗin ya zo ya yi highlighting a cikin wallet ɗinka. So daga nan kaga ka yi wannan, ka yi funding ɗin kuɗi, ka saka kuɗi a account.